madafar mu duk wahala mu dai muna son ki ba mu zato ba. Kuka nake yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Kuka nake yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Bayaya cuta ya ka sauki Allah makayin iya wanda ya yi damuna da rani shi yake bamu. Shi ya yi mai akwai ya yi mara shi kuma du yana son mu. Roƙo da ke yi ka bar mu da ƙaunar ahalil baiti ba rawani ba. Kuka da ke yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Da ƙara tsira ga wanda ya rayu cikin bautar ka. Komai ka ce yayi daidai shi ne masoyinka. Domin sa kai san makai ka san kasa ba ma shakka. Ka sa sahabbai ka sa matan su ni ma ina san su ban yi guda ba. Mai rawani ya kunce za mu gaida maulan Maulana Ahmad Tijjani abun faharinmu. Da bayi bara magausun wakati uba ne gunmu. Da guda jiran dubu shauki bari ma maza uban kaunu na saka damba. Kuka nake yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Komai nake sai da kai mai yarwa ka jani zambika. Abul futuhati kayi daban yau babu tamkar ka. Baban Aliyu Larazibi Fatu ga mu gare ka. Sharifu dan Sala abban zaitun san ku zai karni gani kudu ba. Tilas a durkusa ai ladabi a gare ki ya umma. Salamu alaiki kyakkyawa rahamar al'umma. Assalamu alaiki Fatima cinci da kin kure girma. Assalamu alaiki mu bayi ne ga muki ba mu ko ba mu zo ba. Kuka nake yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Duk wani mai isa na duba na nake kike bashi. Duk wani mai kafa gurgu ne rahamar kike kai shi. Matsayinki ya kure duk matsayi ba masu yin sharhi. Ke ce madafar mu duk wahala mu dai muna son ki ba mu zato ba. Ba makiyin Allah da ma'aiki sai mai kinta. Ba wanda zai kita ya ci dai ko ya musulunta. Ita ce zuciyar annabu mai ji me ka fuskanta. Allah yana santa ya zan zauna me nake yi ba zan yi yabo ba. Kuka nake yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Mai san uwa za ya so ɗayanta Batula ke kauno. Nana ce take rabo na ga hakan tunira ayal aino. Ta ba mu ta bai matattu dole mu gode kaunu. Nana rahama ce sharu ya faɗa mana a saman sama ba kasama ba. Sarauniyar duniya da kiyama babu tamkarta. Ko ya kake ta mai san makaki ni dai ina santa. Ita ce uwar da ke share kukan duka 'ya'yanta. Ƙaunar ta ban abin da zato na bai taɓa bani shi a zato ba.
zama da manzon Allah ku ji kuma ku gane ko duniya za ta ki mu muna son Fatima Zahra ba fahari ba. Wace rayuwa za ka yo mai daɗi babu ƙaunarta, in kake ta ka riga ka kauce don ta fa bambanta. Allah da manzansa su suka ce kai maza ka so ta, tuna lahira ko da me kace ba san ta ka faɗi ta shi ka duba. Ka nake yi ina da ka tuba banda tamkar ki mama Batula. Mai barci tashi ka farka gari fa ya waye, da akwai rana a birni kuma akwai ta a ƙauye. Faɗi mace rahamar halittu kun farga mun waye. Allah yana son masoyin mai ƙaunar masoyanta bai ki faɗa ba. A ina kike ya kike ba wanda ya san kiya umma, neman kike sa rijalai su ta zubar da takalma, su tuba rawani su ladabi a cikin gidan girma. Allah ne ya naɗa miki rawanin mai musun haka ba zai sha ba. Kuka nake yi ina da tuba banda tamkar ki mama Batula. Abinda ba gaskiya aka shakku mun rike sanki, komai wuya komai daɗi mu dai muna gunki. Akan ki ba magani ba ma ji mun cire birki, mai san ki Allah yake so mun rike san ki ba za mu daina yabo ba. Wasu sun sani wasu za su sani ke ce iyawar mu, kyakkyawa kina motsa kyau inda aka ganki an gan mu. Ba mai kinki sai jahili kowawa sannu mamar mu, mun tabbata ba kamar ki a komai ke muke bi ba mu gajiya ba. Kuka nake yi ina da ka tuba banda tamkar ki mama Batula. Dan tabbacin za na bar ki ba komai na yana gunki, ceto na yana gunki kuma jin kaina ma yana gunki. So ne nake so ya zama ajali na kuma na ƙaunar ki, jirgin masoyanki na hau ko wuta za a miƙa na ba zan fito ba. Komai take so a yau sai an yi kude na inkari, komai ta ce muci sai mun ci ba kamar umul kairi. Kana ki tausaya manna dan annabi ki da yawan sirri, mun kwana mun tashi ne da san mu yabe ki wallahi ba fasato. Kuka nake yi ina da ka tuba banda tamkar ki mama Batula. Mukarrama bintu saidul kauni mu ne masoyanki, a garin mu ba mu da aiki kullum sai na begenki. Ba maganin kanmu mun gone kiman da dafa inki, a ganki in muka je gu haka ma ni ya ce mun baki gaji da mu ba. Nan za na huta ki shaida Fatima ne masoyi ne, ki mun ado da soyayya da na yi yaban ki a gane. Dan martabar Imam Ali Sadauki sarkin maza